Alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam ya shek. Ya riga ta mana ina wuni. Ya gida ya aiki. Wallahi alhamdulillah. Ya hanya kuma. Wallahi alhamdulillah. Da ka kira wani da yake Wallahi na ga lokaci yayi ban ganka ba ce da to yake ina kan hanya ne kuma wayan saura kaɗan ta ɗauki caji. Tabbas sai na tabbas. sa ta a caji a mota. Tabbas haka So ne. that's on duk da ina kan hanya ne amma ba komai. Eh That's on maganan da muka fara da kai ɗazu. amma ya kamata dama na ce za mu don kafa wasu 'yan abubuwa tun da abun maganar addini za mu yi. Eh, Yawwa dole ne kasance kana da dan wasu dan sharda ko dan doka da zaka dan samun neman samu saboda abin mu fahimci juna mai kyau. to ni dai abin da nake gani almuhim na eh farko shine mu nufi Allah da aikin. amma dole saboda kar mu wahalar da juna dama dole a dan sabuwar da zai tare mu mutum ya fita nan din nan mu saya kan topic ɗaya din. To Yawwa ni abin ina da kaman sharadi biyu sai in ji to naka sai mu ɗaya mu dore. me Na sharaɗin? farko na farko shine ka yarda da hadisan da na karanta ka ji su jiya. Ina yadda da su ai bana musu wallahi. Yawwa to ɗaya kenan. Sharadi na biyu shine ka san mu musulmai dole akan tsari muke aka gina munnan musu addini namu. Farkon abin da muke kafa hujjar shi Kur'ani. Mm, In ba a sami abu a Kur'ani ba sai mu je ga hadisi. mm, In mu samu a hadisi ba babu a Kur'ani babu hadisi sai mu je ga maganganun malamai. mm. Za su yi istinbadi su fitar mana da shi. To inda har mun sami abu a Kur'ani to ba mu neman wani hadisi da garaje yadda in an karya ta sai akan wanda abin da da daure musu gindi Mm, amma kuma hadisi ba ta rushe ayan Kur'ani ba in hadisi ingantacce ne. mm, Yawa to bayan hadisi kuma maganar malami ba za ta rushe hadisi ba kuma in mm, hadisi ta inganta maganan wani malami ba za ta rusa hadisi ba ya kasance sharadin shine tunda hadisi na Allah ya sa ka yadda mun ittifaki da kai hadisan na ingantattu ne to mm. kaga dole ba abin da rai rushe wa'annan maganan manzon Allah din nan gaba Eh, daya sai dai hadisi dan uwanta ingantacce wanda ya zo ya naskun wannan hadisi din amma ga maganan malami karshe dai kaga ba wanda muke mutunta wannan al'umma dai sai da na abubakar radiyallahu anhu shi abubakar yanzu maganansa wallahi ba za mu karana da na manzon Allah ba inda akwai maganan manzon Allah ba mu bukatun na abubakar ka fahimta to na dole gane. ne yanzu dole za kawo min hadisi wanda ya shafe wannan hadisin kafin ka kawo min maganganun malamai a karkashinta tunda hadisi na kawo ingantacce kaga bani bukatun maganan malamai ina bukata ne a rusa wannan hadisin tukuna in ka yadda da ita dama to magana mun zama ɗaya kenan baka yadda da ita ba to dole kawo wani hadisi ba da maganganun malamai za a rusa min ingantaccen hadisi ba wannan shine sharaɗin kawai. So abin da ke faruwa eh dukkan kowace matsala hatta Qur'ani eh abin da malamai suke kallo abu biyu ne. eh Abu na farko al-isbatu summa al-istidlalu. eh Idan an ce al-isbatu shine abu ya tabbata kaga da ni da kai ba eh mu da wato tantama wajen tabbatuwar littafin Allah. Haka tabbas idan sunnar annabi ta inganta duk mun ba yadda mu da haka da tantama akan wannan. To tabbas abu na biyu shine al-istidlalu kafa eh wajhu dilala din. eh Saboda suna da ka'ida ta walaysa kullu dalilin eh yakunu al-istidlalu bihi sahihan. eh Ba dukkan hujja ba ce kuma dan an kafa ta an ja aya ko Qur'ani eh kuma ake karɓar ta a matsayin hujja. eh In ba haka ba yanzu da wani ɗan ƙala ƙato ya zo ya ce maka fa bi ayyi hadisin ya network na haƙuri dan akan daukewa ko eh network naka na dan daddaukewa network yana ɗauke. network naka na dan daddaukewa fa na yankewa Okay, ni ina jin ka. yawwa In na ba ga raunin network na wani aka network din ne ba da dan matsala in ba haka ba ko da ɗan ƙala ƙato ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna.
kaga kata kala isa kata duba da a akara bambanci makallahu ya da hakuri bambanci a yawa ina to ganin ba yana da cikin adab na magana sanda kake magana na saurare kai ka shiru haka ne zan so sai saurare ka ina ne magana sai ka saurare ni sai ka sauka haka ne na eh yadda a babin ina faka magana cewa abu biyu eh al-isbatu summa al-istidlal mhm idan sunna ta tabbata ko dalili a littafin Allah ba da ta fuskar tabbatuwarsa na biyu wajhud dilala mhm saboda ba duk dalili bane ko ya tabbata Allah ya ce annabi ya ce sanda kai kake kokarin kafa hujja da shi mhm wajhud dilala din ya zama karbabbiya shine sai na bada misali eh sai na ce yanzu kai kana ahlus sunna amma dan kala kato ba zai zo ya ja maka fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna baka sallama tare da kuma qur'ani ya ja eh dan shi'a ba zai zo ya kafa maka hujja akan shi'anci bai ce maka Allah ya ce kar mu tafi dogon bayani akaramaka dan Allah Allah ina mu za ganin mu bata lokaci akaramaka Allah barkaji ya hakuri akaramaka Allah mu girmama juna da ka tashi sanda amma mu duk kake magana akwai fa ka'ida fa naga ka ka ɗibi abin gane ne yayi yawa ai ne na ba surutun nan ya kamata mu take ta abin ne mu yi magana akan maudu'in mu mana ya dace duk wannan tafiya sururunan ba zai amfani ba magana akan wannan shine kawai za mu yi akan mai maudu'in mu mu tafi kawai ka ba wani da Allah karam kawo maganganu gefe gefe to mu tafi maganar kan da na magana faɗa zan sake maimaitawa ce wanda na yi haƙƙi da wasu ke cewa idan na Allah ne shi Allah yana yafewa idan kuma na bayi ne to Allah ba zai yafi ba har sai idan bayin sun yafi sannan zai yafi wannan maganan shine na ce ina da ja a kanta ka lura hadisan duk da kaga ina zuwa kace annabi bai faɗa ba Allah bai faɗa ba ka gane hadisan duk ina zuwa kai hakuri ka yadda kace ai yanzu Allah bai faɗa akramaka ba Allah akramaka Allah ina ganin farko da nace ina mutunta ka dan shekarunka wallahi na ji daɗi so wallahi ya ka san kamata Allah a ce magana na ji zamu yi daɗin hakan da kan ta mun mutunta juna ni ma sai na ji mutuncin ka girman ka a raina ka wallahi gane saboda abu biyu ne ko ana girmama ka saboda abin da Allah ya baka na ilimi idan shekarunka bai kai ba lokacin da mutane suke girmama ka kana kai kuma ka girmama shekarunsu tarba sosai masu ka lura so abin da na ɗauka shine za mu tattaunawa ta mutunta juna ne da kai tunda gaskiya ake nema wallahi gaskiya muke ne ka wallahi gane mutuntawa shi yasa mai so inda ka saurari karatu na na da saurara na yi ɗazun ma head na sake saurara ma ɗazu ai wannan karatun na farko ne na biyun da na yi mai minti 30 da wajen tara wanda ka rike littafi a hannunka yauwa sai na ce to wannan kalmar na cewa wannan maganar banza ce na jinye ta amma hadisi batun cewa ka gane Allah bai faɗa na ba ce manzo Allah amma bai faɗa ba maganar ka jinye shi ba. cewa Allah bai Allah faɗa ba ba zai manzo Allah. yafe ba na ce wannan maganar ina da ja a kanta dole kaga hadisi ka za ka gane wuce ne. yawa to yanzu shine ɗazu da muka fara magana tunda ka ina ce gona. magana ake ta hadisi eh a cikin riyadu salihina na kawo maganan hadisin wanda ya kashe mutum 100 haka Nace ne maka daban ne ya bambanta Yau- ba yau, matsalan bane a. kace kai. Ya bambanta kar ka To, kawo shi ya me yasa- bambanta bar shi a gefe to me yasa kace a bar shi a gefe ba hadisi bane ai kai hadisi yanzu ne, da mu kake dawo cewa kan namu. ban yadda da hadisai ba mu dawo na kan namu ƙaryata wancan. hadisin annabi kai yanzu da na kawo hadisi kace a bar hadisin a gefe yanzu na yadda ai a kiyasin ma alfarik ne shi yasa me yasa kace qiyas al-ma'al-fari aiwa hukuncin su ya bambanta ya bai sha bambanta ba ibnu kasir karkashin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan ya salam da ya kawo wannan matsalar tsakanin malaman da suka yi saɓani Waye- in mutum ya kashe mumini da gangan akwai tuba ko babu daga ƙarshe ya kawo wannan matsalar ya buga misali da ita ya ce in a wata al'umma da ta gabata wani zai kashe mutum 100 Allah ya gafarta min sai ya ce to min babi aula a cikin al'ummar annabi in an samu ta samu sama da wannan abin da ya gabace ta kaga da kiyasun ne ma alfarik ibnu kasir ba zai kawo ya buga misali da ita ba al-imam al-bagawi tana zuwa ta hakuri al-imam al-bagawi a cikin ma'alimut tanzil nashi da kuma shi kansa ibnu kasir karkashin qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
suna sake kawo hadisin su sake buga misali da shi. A'a yanzu to shi kenan shi wannan hadisin yanzu tun da ka ce daban ne. Me yadda da shi ko kan me yadda da shi? Me yadda da shi ko kan me yadda da shi? Wanne? Wannan hadisin wanda ya kashe mutum 100 kuma aka ce an gafarta mai. Yawa wannan kisa ne. Wannan dukiya ne. Okay. A cikin kulliyatul khamsa guda 5 ɗazu da na faɗa. Addini shine farko, na biyu rai, na uku dukiya. Idan da dukiya da rai suka ci karo ne ake gabatarwa? Dukiya da rai? Ai rai ake gabatarwa. Yawwa, me yasa ake gabatar da rai? Ki haƙuri. Me yasa ake gabatar da rai? Saboda ita ake samun ma dukiya. Saboda tafi ita ce a gaba. Shi ne ita ne. Yawa to idan za a kashe rai 100 a yafe. Min babu aula abin da ke ƙasa da ran shi ne dukiya. In ce wancan ma hadisi ne manzo Allah ya ce ya an yafi. Ni dai yanzu saurara ai kadan bani dama mana ni ma. Baka bani dama ba. To na baka dama. Yawa wannan hadisi ai hadisi ne ko ba hadisi na mutane 9 ne ko mutane 99 ya cika da nan ko ba hadisi bane. Shi ai ba zamanin manzo Allah bane zamanin mu bane aka yi zamanin gaba da manzo Allah ba ne zama hadisi. Kuma manzon Allah ya zo sake cewa duk wanda ya ci dukiyan wani ya nemi ya fiye masa kafin ya bar duniya dan Allah kana ganin akwai tanakut ko yaya a magana wani hadisi to ingantattu ne akwai tanakut a hadisan ko ba mu koma me ka'idar ahlus sunna wajen idan mutum ya mutu ya hakuri ya hakuri babu tanakuri kaga yanzu abinda ka lizinta min na cewa na karyata hadisi yanzu da ka kawo ka ce wai saboda abin da ya gabace mu ne shi annabi da ya kawo labarin dama ya ba da labarin dan abin ya shafe mu ne ko ya kawo labarin abin bai shafe mu ba to na tsaya ba ka saurara na fa abin da yasa ni ka ce ai mutane su gabace mu ne ai ba wai mu ne mu ai ya manufa shi ma ai hadisi ne kenan daga wurin manzon Allah ne haka ne kamar yadda wannan shi ma yake hadisi a wurin manzon Allah ka fahimci manufa na to ya za manzon Allah ya ce an yafi a ce amma ya sake faɗan a nan ba yafi ba kaga akwai bambanci babu bambanci wallahi ka san abin da yasa nace babu bambanci wallahi akwai bambanci to ai yanzu kaga kenan hadisan na annabi in mun dauki magana ka maimakon aikin sai dai mu yadda da wani mu yadda da wani a'a wallahi duka sa dai to idan mun yadda ka yadda cewa yanzu wannan mutumin da ya kashe mutum dole mu yadda da su wallahi daban to yanzu karka hada su yanzu a cikin sunna kaga Sheikh Asad Sunna ni na mutunta ka yadda ka mutunta ni wallahi ina mutunta ka ne to shine tunda kana mutunta ni ka tsaya mu magana ta karatu da kai wato maganar mu na ga ba za mu fahimci juna ba yadda ka yi din nan wallahi in ka ga ba a fahimci juna ba ka bambanta sai dai idan ba ka so to barka ji a ka'ida yanzu tun da mun samu a nan gurin ka hada waye na gabacinka a cikin wanda ya hada na me da kai yanzu waye magabacinka ai ka yadda duka hadisan ne ko kai waye magabacinka da ya hada da yake hadawa waye magabacinka da ya karyata wannan hadisin ya ce wata al'umma ya shafa bai shafe mu ba waye magabacinka ne to a dauke ne kan tafiya ka je inda ba sabis nake ga Salamu alaikum. Ina ji. Yawwa, na ce gaskiya wannan inda har za ka hada wani hadisai, wallahi kai ina dole da bambanci, wallahi ba ɗaya bane, wannan ba ɗaya bane, tunda yadda aka tafi a wancan hadisai ko a cikin riyadu salihin ne, wallahi a inda ka fara shuruɗu guda uku da ya kawo din, kai sai da a kawane shuruɗa uku in ka duba sharaɗi na farko a karkashin sa. Ai shi ne na ce maka, yanzu ai ka faɗa ka ce kar a kawo maganan malamai in ga hadisi. Abinda al'imamun Nawawi ya kawo a matsayin sharuɗin tuba, magana ce ta malamai ko hadisin annabi ne. Jimana, yawa, ni mana jimana. Baka ban amsa ba. Baka fahimce ni ba. To ina jin ka. Yawa, na ce fa za in mu akwai hadisi sarihan. To maganan malamai kuma da ya saba wa hadisin ba za kaga mu a ce suna ba za karba ba.
amma idan bayani ne akan hadisin karin bayani a karkashinta wannan ba matsala. A ƙa'ida idan aka samu nusus guda biyu, ɗaya ya ce abu zai yiwu, ɗaya ya ce abu ba zai yiwu ba. Kamar laisa alaika hudahum, nassoshi guda biyu. Ɗaya in ya nuna abu zai yiwu, ɗaya ya nuna abu ba zai yiwu ba, me ake yi? Zauna. A ba shi hanya ya tafi wannan duk aiki da su. Yawwa idan aka samu nassoshi guda biyu, ɗaya ya nuna zai yiwu, ɗaya ya nuna ba zai yiwu ba. Kishiyoyin juna to me ake yi? Za a ba shi mafita. A'a me mafitar? Me ake yi? Za a zauna a duba a yi shin wannan hadisin tun da ne guda biyu sai a duba wannan kamar misali to ka hada su. Hadisi na amwal na cin dukiyar mutane. A'a yanzu tun da ka yadda yanzu da ka yadda akwai hadisi yanzu da ya nuna cewa haƙƙin bayi wanda ya mafi dukiyar Allah na yafewa shine rai, dan ga wani ya kashe mutum 100 an yafe mai. Wanda ko ba shine istidlali ba. Ina ba da baka ne ai me wajen hudilala din ba shi bane. Sai kaga Allah ya yafe abu karami bai yafe ba. Sai ya yafe me? Bai yafe ba. Sai ya yafe me? Wannan kuma ba wai shine zai sa gajiyawa. Dole abinda kace sai ya yafe me? Na ce Allah zai iya yafi babban laifi matukan ba shirka ba ne in ya ga dama. Kuma karami wannan ya ga dama sai gaba da yafi wannan don haka don rai tafi dukiya sai ya kasance ya yafi dukiya. A'a ni yanzu ai ba wai dukiya nake magana ba kadai. Rai ya yafi rai. Shin idan an kashe mutum wannan haƙƙi ne tsakanin Allah da bawa ko tsakanin bawan da ya kisa ne? Tsakanin Allah ne da tsakanin mutum ne da mutum. Tsakanin mutum da mutum ko? To yanzu wannan abin da ya faru na haƙƙi tsakanin wannan da mutum 100 da ya kashe an yafe ko ba a yafe ba? Wannan ya tuba yana raye. Yawwa to ashe ka yadda cewa maganar dai da na faɗa yanzu kana nan kanta bari ka ji. Abin da dai nake na faɗa ka tabbatar. To na bari. Yawa wannan da ya kashe 100 shi wannan rai ne ya kashe 100 ya zo kuma ya tuba taubatan da su akan wani hanya ma Allah ya dauki ransa wannan ba dukiya bane yanzu ai ba maganar dukiya muke yi ba sawa'un dukiya kai yanzu in na fahimce ka kai yanzu idan na fahimce ka Allah zai iya yafa haƙƙin wani idan kashe shi aka yi. Amma idan dukiya ce ba zai yafe ba. Wannan ji yafe wanda Allah ya yi ranar tashin kiyama ka san akwai laifi ma akwai gefe. A'a ni yanzu ai baka ban amsa ba yanzu. Ka yadda cewa wanda ya kashe mutum 100 din nan an yafe mai da ya tuba. Tambayar da nake so in maka a karkashin wannan hadisin. Allah ya yafe gefensa. Ya yafe gefensa. A ina a hadisin aka faɗa haka? Ga wannan shi zai tabbatar mana cewa inda hakkin mutum ne sai an je gaban Allah ga dama sai ya yafi amma sai yawa to ai tun da ka yadda cewa idan hakkin mutum ne idan an je lahira idan Allah ya ga dama zai yafi tun da ka yadda da hadisai da Allah ko za ka bani dama in ci gaba da karanto maka wasu hadisan da karbarin bayani tukunna ni ina son aikin da ka ce ba za a ƙaryata hadisi ba za a ƙaryata annabi ba yanzu ne a wannan hadisin dai ka yadda ga wani ya kashe mutum 100 kuma an yafe mai ba tare da kuma masu haƙƙin an tuntube su sun yafe ko ba su yafe ba ko Allah ya yafe na rantse da Allah ƙarya ne a hadisin babu inda annabi ya faɗa haka in kuma akwai inda annabi ya yi to gaskiya abin da nuna maka shi ne wannan hadisi dukiyar mutane ne a duk da kashe haka ne ba dukiyar mutane ba rayukan mutane ya kashe wallahi ba za mu gane juna da kai ba wallahi ba za mu fahimci juna ba to yanzu abin da za a yi idan ba za mu fahimci juna da kai ba ta wannan hanyar idan ba za mu fahimci juna da kai ba ta wannan hanyar dan Allah ina gayyatar ta muƙabala da ya kaji idan ba za mu fahimci juna da kai ba ta wannan hanyar kaga yau dinnan Lahadi
ka ce dalilan ka sako in sako ni ba inda zan je. Idan Allah ina gayyata ka muƙabala yau din nan yau Lahadi ina gayyata ka muƙabala a sha'ifan ko a shafin Rigasa TV. Allah ya sauke. Dan Allah tunda ba za mu fahimta dan inda tattaunawa tana da tsari ina gayyata ka muƙabala yau din nan akan wannan matsala. To shikenan tunda ba za ka iya ba alhamdulillah kuma abinda na faɗa ka tabbatar da cewa ga mutum 100 an kashe kuma ka to ba Allah ka san ka ce hadisan Allah bai faɗa manzo Allah faɗa ba to shikenan yanzu ina ƙaryata mutane sun ji tunda ba za ka iya muƙabala ba ni ka ba da gane mamaki tunda ba za ka iya muƙabala ba ba dama in ci gaba da magana da kai sai an jima